ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Dabbobi a loto kai mafarki, alal misali idan kai mafarki ka gan zakara a cikin mafarkinka, lallai zakara, to yana nuna ma lamba 5, ka buga lamba 5. Idan kuma kai mafarki ka ga doki a cikin mafarkinka, na'am doki, ka buga 23, yana nuna ma lamba 23. Idan kuma kai mafarki ka ga kare, in dai kana buga loto ko baba ijebu ko kuma kowane irin lambobi, to yana nuna ma in dai kai mafarki ka ga kare, to yana nuna ma ka buga lamba 10. Idan kuma kai mafarki amma da Allah dan annabi wanda yake shi farkon shigowa ne, da Allah ya danna mana subscribe saboda kawo wa'insu abubuwa masu ban mamaki. Za ka ga subscribe a rubuta da ja, to ka taɓa wannan subscribe ɗin insha Allah zai canza zai kuma to kai subscribe da mu, wanda da zarar mun sako abu a YouTube ɗinmu kai ne mutum na farko da za ka fara gani. Mai kallo idan kuma kai mafarki ka ga dragon a cikin mafarkinka, to yana nuna ma ka ɗauki lamba 6. Idan kuma kai mafarki ka ga maciji, yana nuna ma ka ɗauki lamba 8. Idan kuma kai mafarki ka ga biri, to ka ɗauki lamba 9. Idan kuma kai mafarki ka ga alade, to ka ɗauki lamba 25. Idan kuma kai mafarki ka ga ɓera, to lamba 2. Idan kuma kai mafarki ka ga saniya, to lamba 4. Idan kai mafarki ka ga zomo, lamba 3. Idan kuma kai mafarki ka ga damisa, yana nuna ma ka ɗauki lamba 1. Rabbi gafirli wal walidayya wal mu'minuna yawma yaqumul hisab. Wannan in Allah ya so abin da kake so a loto kowane irin lamba ne, in dai kai ɗaya daga cikin wa'annan, to insha Allah za ka ba mu labari kuma za ka ji daɗi. Kuma mafarkin nan da kai in Allah so duk lambar da ka buga sai ya tabbata bi iznillahi ta'ala. A nan za mu tsaya, sai kuma shigowa wa'anda da Allah ba su subscribe da Allah su subscribe in shine farkon shigowansu. Masha Allah. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.